da jini ni da ke mun shaku akan soyayya, kina nan a raina ko yaushe ke ce muradin ruhina. Bukan kurciya wannan kin san ai jawabi ne, sai mai hankali a rayuwa shi ne zai gane. Masoyiya ta kisa ni zuciyar ki ciki dai zaune, na baki kaina har ma jinin jikina, ke ce farin cikina, ke ce ayya a koda yaushe ke ce wadda zuciyata take so. Farin ciki na mu zauna ki faɗa mini kalmar so, ki sa a ranki har abada ni ke kaɗai nake so. Sarauniyata gimbiya ta mata, na baki rayuwata, kauna juna. Ayya zamana da ke shi zai sanya ni in yi murmushi, idan an taɓa ki masoyiya ta dole ne na ji haushi, domin sai da ke a duniya zan iya yin numfashi. Ke na zaɓa cikin mata na duba, ne ban ga yake ba, so ne kaso mai sanka a zuciya shi ne dacewa. Dare da rana mai sona tana bani duk kulawa, ba ta bari na ko yaushe daga yo kokawa. Tana da himma sannan akwai alfarma, nema na ba ta kaina. Da jini ni da ke mun shaku akan soyayya, kina nan a raina ko yaushe ke ce muradin ruhina. Ne kin ga duba ni zakir baki yo sayani, ki ɗaya zan wa tunani mai kyawu na kamanni, tunda na ce ke nake so ke ba ce min kina so na.